sawun giwa sawun giwa. Assalamu alaikum. Alhaji. Hawa Tifa. Ai kada ka samu damuwa. In dai muna tare to baka da wata matsala. Ina fatan dai komai ya samu. Yama kin san cewa in ban samu kuɗin nan ba abin da zai sa in baro Abuja in tafi yanzu. To ai shikenan. Sai ka ƙara so ina nan ne maka kwalliya. Kin ga na saya ni ma zan saya mana nama. Sai in kara so. Okay to shikenan. Mutum handset tun da kin sallama min da shi. Tifa babbar harka da zarar na kara so. Kawai zaki ji waya da. Na gode. Tifa babbar harka sai na kara so. Alhaji kenan. Mata. Na'am, dan samari. Ya kike? Lafiya kalau. Gari ya kwana ne. Kai, mamakin mu musu. Mamakin mu mana kai. Ba gare ba, ba moyanka. Na bubbuga ma makai. Ba mana. Hello, gashi dai na zo ina kofa gida. Ko in kara so ne. Yanzu ma dai ina kofa gida da shi dai ko shigowa kawai da zan yi. Mamu wayan nan. Awo mana. Mamu mana. Ba ni ko in bubbuga maka yanzu nan. Ka mun sama na za ka tsaya kana. Ba ni mana. Ba ni mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu fa Alhaji. Sannu Tifa. Ga kuɗin nan. Sai dai kuɗin dala ne. The deal is done. Amma kin tabbata mai gidan ya nisan kiwo ko? Kwarai da gaske ai shi da garin nan sai nan da sati daya. Allah. Kaga kafin nan ma ci abin da zamu ci har mu watsi. Amma kin san yaran nan sun razanar da ni saboda ni ban taɓa experience irin wannan abin ba. Amma yanzu dai kafin dai mu raba kuɗin ya kamata ki je ki samu mun magani in sha saboda ko zan samu relief. Haka yana da magani wanda na sha jiya. Okay, try and get it for me please. An gama.
Alhaji. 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 Me nake gani haka Alhaji? Lafiya? Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa? Alhaji, ya haka ya zaka min haka? Kakka tona min asiri. Me ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, me alaƙarki da shi inda shi ba mijinki ba ne ba? Abokin kasuwanci na ne. Abokin kasuwanci? Fashi ko sata? Irin wannan kuɗi haka? Ibora, kamata mu tafi ofis da ita. Salma, me haka nake gani? A gidana? Ba haka bane. Tana kake yana hankali mana ga mutum akwai take nake cewa ba haka bane ba? Kwastoma ɗina ne ya zo siyan kaya cikin sai kulle ya rasu. Kwastoma ba? Wai kwastoma banza kwastoma ba biya gidana gawa? Ki kawo min gawa me yasa da ya dare bai je ya kama hotel ya kwana ba sai dai zo gidana ya ci sai kwana kuma gashi ya mutu. Ni zaki jawo masifa? Gawa a gidana? Tunanin sai da girman Allah bai isa ba. Wallahi sai na miki karamin mara mutunci. Kai haƙuri. In yi haƙuri? Wallahi sai na kira isa. Dan Allah kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah. Wallahi sai na kira isa. Kai. Hello, officer. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar 'yan sanda nake gani a can.
sauke. Wane ne? Buɗe mana. Barka da ofisa. Lafiya na. Daga ina kike kuma ina zaki je? Na fito daga shago ne zan je gida. Gida? To yanzu da kai na kike madam? Okay, to ki haƙuri ko da Allah za mu iya ganin hutun motar ki. Ba komai a ciki. Ke! Ofin da boot, buɗe mana kofa da Allah. Buɗe mana boot. Mu je. Ah! Ofin! Officer! Arrest! Gawa! Gawa! Arrest! Gawa! Mu. Allah ka fitar da ni. Bari in je kawai. Salma, ya ake ciki ne? Kin kalli labaran safiyar yau kuwa? Kin ga abin da ke faruwa? To shikenan naji. Ni fa ya bayanin kudina. Ni fa na gaji da kasar nan domin ni fa kudina na fara tsare-tsaren abin da zan yi da su fa. Ina jiran ki. Sawun giwa ne. Sawun giwa.
sani wallahi za ka sani kai wallahi fa ba zan faɗi kai ba zan yi alaka ba. Baka da hankali a gaban hukuma kake nema ka ɗauki doka a hannunka? To in an zo ai duk rubuce-rubuce ne kawai za a yi shi. Ba ka da kunya ne? Mu ne za ka ce ba za mu ɗaukan ba za mu iya bi baka haƙƙinka ba? Ka zo har police station kana tunanin kenan mu ba ma bin haƙƙin mutane rubutu ko muke a wuce gurin to ba haka bace ba. Shi yasa na zo dama kawai a bi min haƙƙi. Wallahi kaɗan ma ka gani. Kai ku nutsu fa nan ba gurin wasa bane wallahi in ba haka ba duk zan sa a shiga da ku a kulle ku in ya so iyayenku sai su zo su karɓe ku. Labai ka duba fa ga fa yanda yayi mata fa. Kai ko ba haka ya kamata kai ba gaskiya. Ba wai dan an baka mace shikenan an kai ma kamar jaka bane ka rika tumurmusa ta kana dukanta ba daidai kai ba. Wannan ai bai kamata ba addinin musulunci ba haka ya tayar da mana ba. Sergeant ka shiga da su ciki ka je ka dauki bayanan su in ya so sai mu ga me ya kamata in ma iyayen su zamu nemo sai mu ga abin ne. Nake gani haka. Wallahi na dawo. Kai da kace min sai nan da sati ɗaya zaka dawo. Wallahi to na gaji da zamani a can wallahi gabaki ɗaya kawai misali ce bari. Amma ka dan kira ni ka faɗa min dan tanadar ma wani abu ko? To banda abin ki hajiya ta ni kai na so nake in za gida an ganki shi sa ke gana dawo. Sannan kuma na yi kiran ki kusan karfe 10 na dare. How many missed calls? Kusan missed calls 8 ne muke jiya da dare. Sorry wallahi jiya na kwana da ciwon kai ina ga shi sa ban ga kiran ka ba. Na yi bacci da wuri. To Allah ya sauke Allah ba ta Allah sanan kira ki. Amma ya na ganki kin wani sauraro da ke lafiya? Lafiya. Sawun giwa